بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم جمعة ɗaya ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 24 ga watan April miladiya 2020. Shehu yau zai buɗe mana tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin firiya da tafsir na Maulan Musa ibn Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na a cikin juz'i na 2, shafi na 122. Muna cikin suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 23. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki. Shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ إدري لنا بهذا المهدر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بالزفر. yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna taya ku murna na shiga wannan wata mai alfarma, watan rama, watan jin kai, watan tausayi, watan alkhairi ga baki ɗayansa, shine watan Ramadan. Alhamdulillahi, shekarar da ta wuce mun tsaya ne wato a cikin suratul Ma'ida. Wannan sura ta yi daidai da halin da muke ciki a wannan lokaci, da wannan yanayi da 'yan uwa musulmi muke ciki. Ana fama da annoba, ana fama da yunwa. Idan ka fito waje ka haɗu da cuta, in ka koma gida ka kulle ka haɗu da yunwa. To ita kuma wannan sura sunanta ma surar kabaki, wato sura ta kabaki, shine suratul Ma'ida. Wannan sura madaniya ce kuma tana da ayoyi 122. An saukar da ita ne a Madina. Farkonta ya fara da bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku cika alƙawuran da kuka ɗauka tsakaninku da Allah. Wannan sura ta sauka ne wato a Arfa, ranar hajjin bankwana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi
lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan sura sai ya ce ya ayyuhan nas inna suratul ma'ida min akhiril qur'an nuzulan fa ahallu halalaha wa harrimu haramaha. yace ya ku mutane ku sani cewa wannan sura ma'ida tana daga cikin ƙarshen, wato ita ce ƙarshen surar da ta sauka a cikin alkur'ani. saboda haka abinda nake muku umarni da shi, duk abinda wannan sura ta haramta ku haramta shi, duk abinda wannan sura ta halatta ku halatta shi. to anan ne Abdullahi dan Umar Allah ya kara mar yadda yake cewa unzilat suratul ma'idatu wan nabiy sallallahu alaihi wasallam ala rahilatihi falam tastadi an tahmilahu hatta nazala. wannan sura ta sako manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan taguwarsa, saboda nauyin umarnin da ke cikin wannan sura sai da taguwar ta kasa daukan manzo sallallahu alaihi wasallama, sai da ya sauka a kanta, domin saboda nauyin abin da yake sako manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, taguwar ma tana nema ta durkusa, cikin ta yana nema ya taba kasa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. wannan sura wato ita ce take cika abubuwan da suratul nisa'i ta dauko waɗanda muka karanta din nan a baya na uqudul ahkam, wato alƙaura da kulle-kulle na hukunce-hukuncen ubangiji tabaraka ta'ala waɗanda suke guda 6 waɗanda suka zo a cikin suratul ma'ida, wanda wato wannan sura ita a suratul nisa'i kenan shine hukunce-hukunce guda 6 kamar yadda muka faɗa a farkon sura. to ita wannan suratul ma'ida idan muka kalle ta da kyau za mu ji farko Allah tabaraka ta'ala ya bude ta ne da wasici, ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud, ya ku da kuka yi imani ku cika alƙawarorin nan da kuka karba kuka rika daga Allah tabaraka ta'ala guda 6 a cikin suratul nisa'i. menene waɗannan alƙawura? sune hifzul amwal, hifzul ansab, hifzul adyan, hifzul abdan, hifzul lisan, hifzul iman. waɗannan alƙawura guda 6, to wannan sura ma'ida tana cika sauran bayananta ne. mun yi alƙawari daga Allah tabaraka ta'ala za mu kiyaye dukiya, ba za mu yi sata ba, ba za mu ci dukiyar maraya ba, sannan za mu kiyaye nasaba, ba za mu yi zina ba, ba za mu yi liwadi ba, ba za mu zubda wato ruwan maniyin mu a wurin da bai dace mu zuba shi ba. sannan mun yi alƙawari da Allah tabaraka ta'ala za mu kiyaye addini, mun yi alƙawari da Allah tabaraka ta'ala za mu kiyaye jukkunan mu, mun yi alƙawari da Allah tabaraka ta'ala za mu kiyaye harasan mu, mun yi alƙawari da Allah tabaraka ta'ala za mu kiyaye imanin mu. to ita wannan suratul ma'ida tana cika sauran waɗannan alƙawura ne kamar yadda aka ambata. ma'anan uqud alƙawari wato kulle jam'i ne na aqdu, wato kulli. asalin kulli shine wato kamar a ɗauki igiya a haɗa ta da guga, ko a ɗauki igiya a haɗa ta da igiya za ta ƙara ƙarfi kenan, kamar yadda mu 'yan ɗariƙa muke yi, wato muna ɗaukan igiyar fara'id mu haɗa da gugan nawafil, muna ɗaukar wato igiyar shari'a sai mu ƙulla ta da gugar ɗariƙa. yanzu sai kaga an janyo ruwa, yanzu sai kaga amfani mai yawa ya zo. wannan shine ma'ana. zaka ji Allah tabaraka ta'ala yana faɗi a wurare bismillahir rahmanir rahim wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wal mufuna bi ahdihim idza ahadu wa awfu bi ahdi llahi idza ahadtum wa laqad kanu ahadu llahi min qablu la yawalluna al-adbar innal ladzina yashtaruna bi ahdi llahi thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa awfu bil ahd innal ahda kana mas'ula. waɗannan alƙawura da muka ɗauko su daga cikin suratul nisa'i shine ita kuma suratul ma'ida take so ta cika mana su. to kuma wannan sura da za mu tashi cikinta ta dace da wannan yanayi da muke ciki, domin kuma ko shekarar da ta wuce Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana bismillahir rahmanir rahim walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma wa ilayhi al-masir. wato mulkin sammai da abin da yake cikinsu, da kuma mulkin ƙasai da abin da yake cikinsu, da kuma abin da yake tsakaninsu baki ɗaya mu sani na Allah ne. da mu da samman da abin da yake cikin samman da ƙasan
da abin da ke cikin ƙasan baki ɗaya daga Allah muke kuma zuwa ga Allah za mu koma. Saboda haka musulmi mai hankali kada ya bari wannan annoba ta ɗimauta shi har ta sa imaninsa ya zama safa-safa. Yana da kyau mumini ya sani walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma wa ilayhi al-masir. Duk mumini ya sani mulkin sammai da kasai da kuma abin da yake cikinsu baki ɗaya na Allah ne. Saboda haka abin da muke cewa a kullum inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masihu da wannan annoba da waɗannan wato makirce da kulle-kulle waɗanda iliminmu bai kai mu gano su ba, Allah mun mai da lamarin zuwa gare. Allah kai ka san komai, ka san annobar, ka san cutar, ka san gaskiyar lamarin, kuma ka san wasu kulle-kulle da suke biye da bayan cutar. Allah mun kai kuka zuwa gare ka tabaraka wa ta'ala zil jalal wal ikram. Saboda haka yan uwa, ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kiran yahudawa, yahudu da nasara, cewa su zo su sallama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, su mika masa wuya, su sallama masa. Domin kuwa wato a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi sallama wata rana sun zauna cikin yahudawa suna tattaunawa da su. Akwai Mu'az bin Jabalin a cikinsu, sai suke cewa ku yahudawa kun fi mu sanin cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya aiko shi, domin kuwa labarinsa a cikin littattafanku ya cika ko'ina. Har Allah yana gaya mana cewa ku dinnan kun san manzon Allah fiye da yadda kuka san 'ya'yanku. Me yasa ba za ku sallama masa ba, kuke wannan kumbiya kuke masa wannan makirce. Sai yahuda suka ce a'a mu ba mu san shi ba, babu wani labarinsa a cikin littafin mu a ta isan da ma da ake faɗi babu wani labarinsa. Tun daga annabi Musa Allah bai ƙara aiko wani annabi ba. Shi ne sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya kira su ya ce da su ya ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna, ya kuma abota littafi wato yahudu da nasara. qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa manzanmu babba Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zo muku, yubayyinu lakum, yana yin bayani gare ku dalla daki yana yi muku bayanin abin da ya koyu a cikin littattafanku na daga shara'i'ud dini, wato abubuwa da ya koyu na hukunce-hukuncen addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana yi muku bayanin su, da kuma abubuwan da suke wato sun haɗu da alƙawari na rahama da kuma narko irin na azaba. Ala fatratin, kuma sai aka yi sa'a manzo Allah ya zo a lokacin da duniya take tsananin bukatarsa. Ya zo a lokacin fataran nan ta inqida'un minar rusuli, wato yankewa na daga manzanni. Dama fatara biyu ce, kamar yadda Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu ke faɗi, yake cewa al-fatratu fatratani, fatratu kufrin turfa'u bi irsali nabiyyin, wa fatratu islamin turfa'u bi ba'si shaykhin murabbin. Fatara kala biyu ce, akwai fatara ta musulunci, wato ga musuluncin amma sai a koma tsabace da kuma wato a bori da kuma bid'o'i. To sai Allah tabaraka wa ta'ala wato fataran musulunci shine ta dauki gaba daya. Sai a waye gari ana bautawa gunki, ana bautawa rana, ana bautawa ruwa, ana tsaface da sauran. Fatara ita kuma ta musulunci, wato waccan fatarar kafirci kenan, manzo shi ke iya ɗauke ta, amma fatarar musulunci wali shi ne ke ɗauke ta. Fatara ta kafirci Allah yana ta da manzo ya ɗauke ta, fatara ta musulunci Allah yana ta da wali shi kuma ya ɗauke ta. Shi ne irin waɗannan ayyuka na bid'o'i da sauransu, sai wali sai zo sai sabunta addini, kamar yadda shi Usman dan Fodiyo yayi rahmatullahi alaihi, kamar yadda Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Yes yayi, Allah ya kara masa yadda. Wannan shine dalili Allah tabaraka ta'ala ya turo muku shi a lokacin da duniya take tsananin bukatarsa. Yankewar manzanni ta samu zamanin ku, is domin kuwa lam yakun bainahu wa bain Isa rasulun, tsakanin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da tsakanin annabi Isa babu wani manzo. Wa muddatu zalika 569 sana,
tsakanin annabi Isa alayhi salam da tsakanin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama an samu kusan shekaru 569. ba wani annabi babu wani manzo, wanda yake akwai annabawa waɗanda su Allah ya aiko su akan kawunan su ne, bai turo su zuwa ga kowa ba, amma ba su da yawa. An ta kulu ma ja'ana min bashirin wala nazir, wato abin da yasa Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi saboda kada ku zo ranar alkiyama ku ce mu babu wanda ya zo ya mana gargadi, babu wanda ya zo ya mana bishara da aljanna. Law lam ya'ti Muhammad, da ba dan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da qultum ma ja'ana min bashirin wala nazir, da sai ku ce mu babu wanda ya zo yi mana bishara, babu wanda ya zo kuma yi mana gargadi. To ƙaryar ku ta kare, faqad ja'akum bashirun wa nazir, hakika mai albishir ya zo muku, mai gargadi ya zo muku, shine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne a bisa komai, in ya nufa ya faru sai ya faru. Al'ana to ba a yanzu ƙaryar Yahudu da ƙaryar Nasara sun ƙare. Muhammadun ata, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya riga ya zo, wa huwa bashirun wa nazir, shine mai albishir da gidan aljanna kuma shine mai gargadi da gidan wuta. Baina Adamu wa Nuhin alfu sana, shi ya ce Allah kara masa yadda tsakanin annabi wato annabi Adamu da annabi Nuhu shekara 1000 ne, tsakanin annabi Nuhu da annabi Ibrahim alayhis salam shekara 1000 ne, tsakanin annabi Ibrahim da annabi Musa alayhis salam shekara 2000 ne, tsakanin annabi Musa da annabi Isa alayhis salam shekara 1000 ne, tsakanin annabi Isa alayhis salam da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara 500 ne, ko kuma 569. A wani kaulin kuma suna cewa shekara 600 ne tsakanin annabi Isa da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa isar rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya aiko mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wal ana, to a yanzu, a lokacin da Shehu Ibrahim yake wannan tafsiri sai ya ce a yanzu halin da muke ciki ba da hijiratul rasuli, bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, 1333 sana. A yanzu muna da shekara 1383 a lokacin da ake tafsirin da Shehu yayi, mu kuma yanzu muna da shekara 1441 a yanzu. Saboda haka sab'atu alabi sanatin magat, shekara 7000 sun cika cip-cip, shekara 7000 sun riga sun cika cip-cip. Kuma dama an faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya gaba ɗaya kwana 7 za ta, duniya gaba ɗaya kwana 7 za ta yi. Kowane kwana ɗaya a wurin Allah wato a duniya shekara 7, shekara 7000 za ta yi, amma kowane shekara 1000 a wurin Allah kwana ɗaya. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, wato kowane shekara 1000 namu a wurin ubangiji kwana ɗaya ne. To yanzu idan ka lissafa tsakanin annabi Adamu alaihi salam zuwa annabi Nuhu shekara 1000, tsakanin annabi Nuhu zuwa annabi Ibrahim alaihi salam shekara 1000, kaga 2000, tsakanin annabi Nuhu da annabi Ibrahim alaihi salam shekara 1000, kaga 3000, tsakanin annabi Ibrahim alaihi salam da annabi Musa shekara 2000, kaga 5000 kenan, tsakanin annabi Musa da annabi Isa alaihi salam shekara 1000, kaga 6000 kenan, tsakanin annabi Isa zuwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shekara 569 ko kuma shekara 600, kaga an samu 6,600. To kuma yanzu daga hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yau shekara 441. To kaga muna cikin extra time. Saboda haka duk wannan halin da ake cikin musulmi kar ya rude, wani maganar annoba coronavirus ko wani menene yake faruwa, duk musulmi mai hankali, mumini mai nasuwa wanda ya fahimci addini ya tara hankalin sauri guda, dama duniya ta riga ta kare. Me ya rage? Wannan hayaniyar duka da annobar da yunwa da makircin da tashin hankalin da damuwar da wannan satuttuka ko watanni da aka ɗiba, ba sallar juma'a ba zikirin juma'a, gaba ɗayan su kamshin alkiyama, gaba ɗaya ƙura ce ta taso ta alkiyama, shine kamshin ta ke dukan mu dinnan.
amma kar a rude, kar a dauka na abu ne. Ya kamata mu tara hankali, ko da annoban coronavirus ko babu, ko da wannan yunwar da muke cikin ta, zama a cikin gida ba sana'a ba kasuwanci, ko da su ko babu su, za mu tafi zuwa ga Allah. Kullu nafsin za'iqatul maut. Saboda haka abin da ya kamata kawai mu fuskanci Allah da yawan istighfari, da yawan tuba, da yawan zikiri, da yawan salati ga annabin rahma sallallahu alaihi wasallam, da yawan karatun alqur'ani. Mu koyar da yaran mu addini, mu koyar da yaran mu ilimin addini, mu koyar da yaran mu soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa, da kuma karatun alqur'ani. Wannan shine kan mutuwa ta zo ta same mu, in su ta basu to mun musu foundation mai kyau. Amma a zauna kullum a ce Italy mutum 1000 kaza sun mutu, America mutum 1000 kaza sun mutu, Ingila mutum 1000 kaza sun mutu, wane ne mutum 1000 kaza sun mutu a Lagos, a Abuja, a Kano, a Kaduna. Wannan duka ba aikin mu bane. Aikin mu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Wannan shine aikin mu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mi ta zikiri, mi ta istighfari, mi ta salati, mi ta karatun alqur'ani, mu yi ta tarbiyyantar da yayanmu. Da zaran aka bude muka dan samu wata kafa, mu je mu dan samu tarusisi mu kawo cefane gida. Amma kar a rudi a zauna ba zikiri ba ibada, kuma a sara'idu ya zo ga kuma zunubai, kuma zunubanmu ne dama suka tayi wa mu. Maimakon mu gane mu tuba, mun zauna muna ta kuka yunwa, annoba da sauran maganganu da sauransu. Saboda ka yan uwa mu sani, duniya ta riga ta kare. Duniya ta riga ta kare. Wala ilma illa inda Allah tabaraka ta'ala. Babu wani ilimi sai na Allah tabaraka ta'ala. Saboda haka shine Allah tabaraka ta'ala ya kira annabi Musa. Allah tabaraka ta'ala ya kira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yake cewa karka damu da abin da Yahudawa suke maka din. Karka manta ba. Wazkur isqala Musa li qaumihi ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka. Ka tuna lokacin da Musa ya kira jama'ar samana Yahudawan nan, ya ce da su ya ku jama'ata, ku tuna irin ni'imar da Allah tabaraka ta'ala ya muku, ya sanya mafi yawancin annaba a cikin ku suke, sannan kuma ya sanya mafi yawancin sarakunan duniya ku ne. Tun bayan Allah tabaraka ta'ala ya kwaci bani Isra'ila a hannun Fir'auna, Allah ya ba su mulki, ya turo annabawa cikin su, ya tada sarakuna a cikin su. Haka aka yi ta yi har Allah ke gaya musu, wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al-alamin. Kai in takaice muku bayani, Allah tabaraka ta'ala ya ba ku abin da bai ba wani ɗaya daga cikin wato tarikai ba, na mulki da kuma wato annabta da kuma darbar zuma da yake sako muku da shi daga sassun tsuntsaye, da kuma tsaga muku teku da Allah tabaraka ta'ala yi, da halaka muku da Fir'auna da sauransu dai gashi nan. Allah ya muku baye da dama, ya ba ku abin da bai ba mafi yawancin halittarsa ba. Abin da ya rage muku, ya qaumi ya ku jama'ata, urkulul ardal muqaddasata allati kataballahu lakum. Ku shiga wannan ƙasa mai tsarki, ita ce ƙasar Dur ko kuma Ariha ko Sha ko Baitul Miqdis. Wato duka sunan al'ardul muqaddasa ne, da Urdun da Dimashqa da Falastin da wani yanki na Jordan, duka suna cikin wannan yanki na al'ardul muqaddasa ne. To shine Allah tabaraka ta'ala ya ce ka gaya wa Yahudawa su shiga wannan gari Ariha, wannan gari abin tsarkakewa, allati kataballahu lakum, wadda Allah tabaraka ta'ala ya rubuta cewa zai ba ku nasara a cikinta a lauhul mahfuz. Allah ya rubuta cewa nan ne mazauninku. Amara kun bi duku da Allah ya umurce ku da ku shiga cikinta, amma da sharadi in kun yaƙi jababirawa da suke ciki, kun yi wa annabin ku biyayya. Wannan gari al'ardul muqaddasa ita ce Sham, ita ce Ariha. Wala tartaddu ala adbarikum, kada ku yadda ku juya ku ba da baya, tanhazimuna, wato ku gudu khawfal aduwi, kuna tsoron makiyanku, a tankalibu sai ku koma gidajen ku khasirina, tabaku duniya da lahira, bisa aikum a cikin ɗawainiyar ku. Ƙalu buɗar bakin sai suka ce, ya Musa, ya kai Musa, inna fiya qauman jabbarina. A cikin wannan gari na Sham akwai waɗansu kattun mutane ana kiransu Amalika, wato Jababirawa, su ne ragowar Adawa, dogaye ne ma'abota ƙarfi, maka ne, tafka. To a nan ne za ka gane bambancin
sahabban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabban sauran annabawa. Sahabban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba za su ce masa ya Muhammad ba za su ce masa haka ba, amma kaji su suka ce ya Musa. Allah tabaraka ta'ala ya koyar da mu la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ibadikum ba'da. To sai suka ce masa ya kai Musa, ka sani a cikin wannan gari na Sham akwai waɗansu mutane manya-manya dogaye ma abota ƙarfi, wa inna ka gan mu dinnan lan nadkhulaha, har abada ba za mu shiga garin Sham ba hatta ya kharju minha, har sai waɗannan kattun mutanen sun fita daga cikinta. Fa in ya kharju minha, idan suka fita daga cikinta fa inna dakhiluna, to daga nan ne mu kuma za mu shiga, za mu shige ta. Jabbanu suka ji tsoro wa khabu, suka firgita, wa rafadu amran lahi, suka watsar da umarnin Allah tabaraka ta'ala da ya musu, wa amran rasuli, suka watsar da umarnin annabi Musa manzansu da Allah tabaraka ta'ala ya aiko musu. To a yau shine Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana, yake cewa wato Allahir Rahmanir Rahim. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a yau, ya ce to da waɗannan wato mutane na annabi Musa, dama lokacin da za a yakin, Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci annabi Musa alayhi salam da ya zaɓu wato zaɓaɓɓun mutane 12 daga cikin ƙabilun Yahudawa 12. Da ya zaɓe su sai ce ku je ku leƙo mini garin Sham, ku ga yaya jama'ar suke, yaya ƙarfinsu yake, yaya makamansu yake, yaya shirinsu yake, yaya tanadinsu yake. To da waɗannan zaɓaɓɓun mutane guda 12 suka zo suka binciki waɗannan wato amalikawa, waɗannan jabagirawa, sai suka iski wato ƙarti ne na gaske. Mutum ɗaya daga cikinsu zai iya zuwa daji ya ice, ya kwashi waɗannan ƙabilu na Yahudawa 12 ya zuba a gefen ice ya je ya kai gida. Domin abin da ya faru kenan, lokacin da suka je suka fita bayan gari, sai wani daga cikin su waɗannan jabagirawa ya fito gona ya zo ya yi ice, sai ya ga waɗansu ƙananan mutane su 12, sai ya kwashe su, sai ya zuba a cikin aljihu, ya je gida sai yana gaya matarsa, kin ga waɗansu mutane ne ga su kamar mu amma kuma 'yan ƙanana, ya kike gani mu ba yara su yi wasa ne ko kuma mu sake su tafi. Shi kenan dai har Allah ya kubutar da su, suka gudo suka dawo. To da suka dawo, maimakon su zo su gaya wa annabi Musa alayhi salam, sai suka tafi suna ta gaya wa jama'ar su, ai wannan yaƙi ba yadda za a yi shi, wallahi mutanen nan sun fi karfin mu, wallahi mutanen nan ai girman su ya wuce yadda muke, inabin su ma sai katti irin 3 sun taru za su iya daukan guda ɗaya, kai abin din su ai sai mutum 7 ne za su iya dauka, ai kaza ai kaza ai kaza, suna ta yaya ta maganganu. Sai sauran jama'a sojoji sai suka tsorata. To shi ne Allah ya ce amma ba duka bane suka yi haka. Qala rajulani, sai waɗansu mutane guda biyu, qala lahum rajulani, waɗansu mutane guda biyu suka ce da su nuqaba'ul asbadi kenan, wato sauran mutum 10 ɗin na zababbin ƙabilun Yahudawa. Waɗannan mutum biyu suka ce da su minan lazina yakhafuna, daga cikin waɗanda suke tsoron Allah kuma suke tsoron mukhalafata amrillahi, saba wa umarnin Allah. Su wane ne waɗannan mutane guda biyu? Su ne Yusha dan Nun, wato almajirin annabi Musa ne alayhi salam, shine hadiminsa wanda suka je wurin Khadru tare, wanda Allah ke gaya mana wa isqala Musa li fatahu, to shine Yusha dan Nun. Sai kuma na biyu shine Kalibu, shi Kalibu dan kanwar annabi Musa ne, Maryam. Waɗannan su biyu dinnan su ne suka ji tsoron saba umarnin Allah tabaraka wa ta'ala, wato daga cikin nuqaba'u zababbun wato mutane 12 daga cikin kabilun Yahudawa. Allazina ba'asahum Musa, dan da annabi Musa alayhi salam ya aike su fi kashfi ahwalil jababirati, domin su je su binciko masa halayen jababirawa. Musa, shi annabi Musa alayhi salam ittakhadha 12 naqiban, ya ɗebi wato zababbin jama'arsa har guda 12 li kulli sittin, ga dukkan kabila ɗaya daga cikin kabilu na Yahudawa ya zaɓi naqibin zababban mutum. Mursiluhu, ya aika shi ila sibti,
wato zuwa sauran kabilinsa allazi yantasibu ilaihim waɗanda yake dangantuwa zuwa gare su wa yuballiguna aidan ila Musa sannan abin da yake damun waɗancan kabilun kuma sai su gaya musu sai su zo su gaya annabi Musa in annabi Musa yana da jawabi sai ya gaya ɗaya daga cikin waɗannan zababbun jama'a nashi sai ya ce je ka gaya wa kabilarka su kuma kabilun in suna da damuwa sai su gaya mu wannan wakili nasu sai zo ya gaya wa annabi Musa alayhi salam falamma amara Allah bani Isra'ila bi dukuril ardil muqaddasa lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya umarci bani Isra'ila da su shiga wannan kasa mai tsarki a cikin wato kasar Sham wa kana fiha jababiratun a cikin wannan kasa akwai amalikawa jababirawa mutanen su iwaja ba asa Musa isna ashara naqiban sai annabi Musa alayhi salam ya aika mutane 12 zababbu liyaddaliku ala ahwalil jababirati dan su je su binciko masa halayen jababirawa ya suke fara'au min azamatil khalqi sai suka je suka ga irin girman halittar su madulil qamati da kuma ainihin tsawon gabobin su ma hayyarahum suka ga abin da ya dimauta su bayan ma raja'u lokacin da suka dawo qala lahum yusha'u sai shi yusha'u shi ma annabi ne bayan wafatin annabi Musa alayhi salam Allah ya aiko shi wa kalibu da shi wannan wato a da na kanwar annabi Musa alayhi salam mai suna kalibu sai suka ce da sauran mutum 10 uktumu ma ra'aytum ku boye abinda kuka je kuka gani fa illa an Musa wa Haruna fakat kar ku ga kowane soja kar ku ga kowane jarimi sai annabi Musa da Haruna kawai su kadai za ku ga ba balam yaktumu sai ba su bi umarni ba ba su boye wannan sako ba akhbarun nasa suka ba mutane labari da halin jababirati da halin jababirawa fa jabanu sai suka ji tsoro minhum daga yaƙi da jababirawa illa kalibu wa yusha illa kaliba wa yusha sai kalibu da shi da yushahu su kadai ne bisu bayyana da wannan maganganu ba kuma lazani khafa Allah tabaraka wa ta'ala wa katama ahwalil jababira su kadai ne suka ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala bisu bayyana ba suka boye halin da suka gani na jababirawa illa an Musa alayhi salatu wassalam wa Harun sai dai annabi Musa da annabi Harun su biyun nan su kadai aka gayawa halin da ake ciki to su ne waɗanda Allah yake faɗi an'amallahu alaihima da Yusha'u da Kalibu su ne waɗanda Allah ta'ala ya yi ni'ima gare su bil ismati ya ba su kariya ba su tona asiri ba fakata ma suka ɓoye matsala'a alaihi abinda suka je suka leko na asiraran jababirawa min halim na daga halayensu illa an Musa ba su gaya kowa ba sai annabi Musa bike lafi baqiyatin nuqaba'i sabanin sauran zababbun wato kabilun nan guda 10 fa afshahu suka tona asiri wa jabanu kuma suka sa tsoro a zuciyarsu sannan suka sa tsoro a cikin zukatan sauran sojoji to su waɗannan mutum biyu da Yusha'u da Kalibu sai suke gaya wa sauran sojojin urkhulu alaihimul baba ku shiga ku yaƙe su ta ƙofar garinsu babar kareti ani ƙofar garin ariha ƙofar sha ku shiga ta ƙofa ku je ku yaƙe su wala takshawhum kada ku ji tsoron su fa innahum ajsalun kuna ganin su maka tafka tika wato jiki ne kawai kenan bayan sun je sun yi leƙo wannan gari na jababirawa to sai suka gaya wa sauran mutum 10 suka ce da Allah kar ku gaya wa kowa ku bari mu ga annabi Musa da annabi Harun alayhi salam mu kama bakin mu sauran sai suka gaya wa sauran jama'a su kuma su din sai suka boye magana suka ce kar ku damu mu je mu shiga ta kofar garin mu je mu yaƙe su kuna ganin su manya masu jiki ga su dogaye ba su da wani ƙarfi domin jikkuna ne kawai ba su da zakata ajsadun bila qulubin jikkuna ne da su amma ba su da zakata halatul kuffari haka halin kafirai yake za ka gan su manya-manya ga makamai ga kudi ga mulki ga sojoji amma da yakin zai kama tarwar su za a yi saboda jikkuna ne ba zuciya haka su ma munafikai haka suke fa iza da khaltumu idan kuka yadda da umarninmu kuka shiga wannan gari a riha ko kuma wannan gari na sham fa innakum galibuna muna tabbatar muku wallahi ku ne za ku yi rinjaye wa'aduhu suka yi wa sauran ƴan uwansu sojoji alkawari annahum cewa su za da khalu idan suka shiga garin sham sai ya gari gunar jabagirati za su rinjayi waɗannan manyan mutane kartin jabagirawa wahum min aina lahum ilmun bizalika shi wai ce to wai su waɗannan da Yusha'u da shi Kalibu
ta ina ne suka samu ilimin sanin cewa idan an shiga garin za a yaƙi waɗannan dogayen mutane, waɗannan ƙartun mutane, a ina suka samu wannan ilimi? Ya ce bi wa'dillahi tabaraka ta'ala, san cewa idan sun shiga wannan gari za su yi nasara saboda alƙawarin da Allah tabaraka ta'ala ya yi musu cewa udkhulul ardal muqaddasata allati kataballahu lakum, ku shiga wannan gari mai tsarki wanda Allah tabaraka ta'ala ya rubuta muku nasara idan kun samu kun shiga kun yaƙe su kuma annabin ku da'a, shine annabi Musa alayhi salam. lamma wa'adahumullahu, lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya musu alƙawari cewa zai ba su nasara, annal arda lahum, cewa wannan al-ardul muqaddasa garin Sham cewa nasu ne, wa hum wasiquna bi wa'dillahi, sai suka zama sun amince da alƙawarin Allah tabaraka ta'ala, alimu sun sani annahum cewa su idan sun shiga sayun saruna alaihim, wato da sannu cikin kwanciyar hankali Allah zai taimake su akan waɗannan jababirawa. Wali haza, saboda haka ne khaffafu alaihim al'amr, suka sauƙaƙa al'amarin ga sauran ƴan uwansu sojoji, da shi Kalibu da shi Yushau suka sauƙaƙa wannan al'amari, suka ce da su udkhulu alaihim al-bab, ku shiga ta ƙofar wannan gari, bi mujarradi usulikum, wato daga zarar aka ce kun shiga libabil qaryati ga wannan ƙofa ta Sham, sataglibunahum, da sannu za ku rinjaye su, bi dalili wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Abin da ya samu ga muku wannan, Allah tabaraka ta'ala ya ce wato in dai har kun yi imani da gaskiya to ku dogara da Allah tabaraka ta'ala. To in ko kun dogara da Allah tabaraka ta'ala, imanin ku ya tabbata, la budda Allah tabaraka ta'ala zai taimake ku. Inna Allah, ku sani cewa Allah wa'adakum an-nasru, ya muku alƙawarin zai taimake ku. Al-ardul muqaddasati, wannan ƙasa mai tsarki da ake ta magana, yar ardul lati kana sunu al-anbiya, ita ce ƙasar da annabawa suka fi yawan zama cikin ta. Dalilin da yasa aka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan daren Isra'i da Miraji domin a tara su. Wannan ƙasa al-ardul muqaddasa, wato ita ce asalin ƙasar da ake ce mata ko da ne ka zo an fika, ko da ne ka zo an fika. To sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da zai tafi sama ya fara zuwa garin, a tara duk wani wanda yake jin ya isa, tun daga manzo zuwa annabi zuwa wali, irin su Khadru, irin su Asifu dan Barkhaya, irin waɗannan waɗanda su ma sun zauna a wannan yanki. Aka tara gaggan annaba da manzanni, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shigowa duk suka miƙe, Jibril ya kama hannun sai ce shiga kai musu sa, kuma annabi ya shiga sallallahu alaihi wasallam ya musu sallah, suna ji suna gani, annabi ya tashi sama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan gari al-ardul muqaddasa din nan da ake magana, nan ne mazaunin annaba, mafi yawancin su kaburburan su duk yana wurin ne. Wa zarfu yusharrafu bi sharfi mazrufihi, shi gari bai da wata daraja, yana samun daraja ne da albarkar wanda ya zauna a cikinsa. Gari bai da wani daraja sai dai darajar wanda ya zauna a cikinsa. Taqaddasat bi sababi sukunal anbiya, wato garin Sham ya samu tsarki ne saboda dalilin zaman annabawa ciki, nan ne wurin bautansu, nan aka haife su, nan ne kaburburansu da su da manzali. Fai za ɗabar mazruhu, idan aka ce maka mazauni ya yi tsarki, idan aka ce maka wato mai zama a wuri ya yi tsarki, annabi Suleiman a.s. mai tsarki ne. Wannan shine abin da ake so a gane. Da ƙasar Makka, da ƙasar Madina, da ƙasar Morocco, da ƙasar Senegal, da ƙasar Najeriya, da ƙasar Amerika, da ƙasar Ingila, da ƙasar Germany, da ƙasar Japan, da ƙasar Faransa, dukka ɗaya ne. Amma me yasa Makka ta yi tsarki? A nan aka haifi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me yasa Madina ta yi tsarki? A nan aka birne shi sallallahu alaihi wasallam, a nan ya rasu. To duk inda ka an ce maka wuri yayi daraja, ba kasar bace mai daraja, wanda Allah ya saka a kasan shine mai daraja, sai kasan ma sai ta yi daraja. To shine abin da ake so a gano. To shine ya ce wato kasar Sham ta yi tsarki ne saboda annabawa da manzanni da Allah tabaraka ta'ala ya zuba a wurin. Na'am, naji watakila wani ya ce mun yaskunu hal jababiratu aidan, ka ce annabawa da manzanni sun zauna, to ka manta kuma manya-manyan kafiran duniya da jababirawa
da fasikai da fajirai su ma duk sun zauna a wurin. Ya ce kwarai na sani, walakin alkhaira ya garbu sharra, sai dai alkhairi duk inda yake komun kankantarsa yana rinjayen sharri komun yawansa. Fali haza, saboda haka garaba alkhairu ala sharri a kowane zamani, a kowane gari, a kowane anguwa, a kowane gida, a kowane wuri, alkhairi shine yake rinjayen sharri. Hatta anna sukunal jababirati, har gashi ma garin jababirawa ma mana al'arda min an takuna muqaddasatan. Garin jababirawa ne ba, amma Allah ya ce musu udkhulul ardal muqaddasatan lati kataba Allahu lakum. Ku shiga wannan gari mai tsarki, duk daga jababirawa a ciki, amma Allah ya kira ta abin tsarkakewa, haisu sakana al-anbiya'u, domin ku annabawa sun zauna a ciki. Qalu ya Musa, قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. su Yahudawa ko kuma sauran sojojin nan na Banu Isra'ila sai suka gaya wa sauran ƙabilunsu ga halin da mutanen da za mu yaƙa fa ga yadda suke. Buɗar bakin sai suka ce ya kai Musa, inna fiha, ka sani a cikin wannan ƙasa, wannan gari na Sham, wato a cikinta akwai ƙauman jabbarina, waɗansu mutane wato amalikawa, dogaye, ƙarti, maka tika kuma tafka wa inna ka gan mu nan lan nadkhulaha, har abada ba za mu shiga wannan gari da ka matsa sai mun shiga ba, abadan har abada ma damu biya, matukar waɗannan ƙattun mutane suna cikinta. Fazhab anta, idan ka matsa sai an shiga to ka tafi kai kadai, wa rabbuka, ka kira ubangijinka ya raka ka kuje tare, faqatila kuje ku yake su, faqatilahum kuje ku yake su, inna mu ka gan mu qa'iduna hauna, muna zaune a nan ba inda zamu je. Kaga wannan rashin kunya ce. To wannan kalma da suka faɗa sai ta janyo musu masifa, tunda suka ce inna hauna qa'iduna, muna nan daga nan ba inda zamu matsa, sai da suka shekaru 40 a wurin ba inda suka je. Idan suka tashi daga wurin suka yi tafiya, suka wuni suna tafiya, in sun gaji sun kwanta sun yi bacci, da sun farka sai suka sun daga inda suka tashi a nan suke. Haka suka dinga sai da aka shekara 40 ba su je ko ina ba. Duk wanda suka faɗi wannan magana sai da suka mutu a wannan tsawon shekaru 40 ba su koma garinsu ba. To shine suka ce inna hauna qa'iduna, inna qa'iduna anil qitali, mu mun zauna anan ba za mu matsa ba za mu je mu yakin ba. Hauna muna nan, rafadu amrallahi, suka watsar da umarnin Allah tabaraka ta'ala wa amran rasulihi, da kuma umarnin manzansa Musa, ashadda raddin, mafi tsananin watsarwa, har da rashin kunya ya shiga ciki. Lan nadkhulaha abadan, suka ce har abada ba za mu shiga wannan garin ba, ba za mu je mu yakin ba. Ka je da kai da ubangiji ku je ku yi yakin. Suka gaya wa Allah tabaraka ta'ala wannan, wato sun kasance su mutane ne masu yi wa Allah jiki. Fada haza, saboda haka itakadu suka kudirce a zuciyarsu annallah jismun, cewa Allah ma jiki ne, yamshi ma Musa alayhi salatu wassalam, wai ya tafi shi da Musa su je su yaki. Fazahab, ka tafi, anta wa rabbuka, da kai da ubangijinka ku je ku yakin. Aw wa rabbuka yu'inuka, ko kuma ku je ubangijinka ya taimake ka. Anan zaka gano cewa banu Isra'ila ba su da ladabi, kuma anan zaka gano cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na musamman ne, cewa sahabbansa Allah ya saka musu da alheri, su suna da ladabi, ba su kasance kamar waɗannan ba. Su waɗannan sun ga annabi Musa alaihi salam cewa a fasahaban tawar fuka bakatila, inna hauna qa'iduna, ka tafi da kai da ubangijinka, a ku je ku yakin, mu muna nan ba za mu matsa ko ina ba. Amma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Hudaybiya, abinda suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce masa kai
inna la naqulu laka kama qalat banu isra'ila li Musa alayhi salam fazahab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'iduna. mu ba za mu gaya maka abinda banu isra'ila suka gaya annabi Musa ba, cewa ka tafi da kai da ubangijinka ku je ku yi yakin, mu muna nan ba za mu matsa ko nan da can ba, walakin sai dai Musa habbanka na ƙulu da ka za mu ce da kai izhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akum muqatilun. ka je kai da ubangijinka ya taimake ka, mu ko muna tare da ku zani yakin. abinda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka gaya masa kenan, shi yasa shi Ibrahim yake musu kirari faman nuqaba'ul mustafa min al-ishbihim wa ansaru isa duna sabil mushaffai tarahum ka anna al-mawt fihim hayatuhum wa aqaddumuhum khairul wara bi tabassum. duk inda manzo Allah ya sa gaba zaka ga sahabbansa biye da shi ba sa ja baya, shi yana gaba yana murmushi, su kuma suna baya suna biye da shi, kowa da takobi a hannunsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. to haka aka yi su waɗannan sahabbai na annabi Musa alaihi salatu wassalam suka ce masa fa za anta wa rabbuka faqatila aw wa rabbuka yu'inuka, ka tafi da kai da ubangijinka, dama ka ba mu labari cewa zai taimake ka, to ka je ya taimake ka. faqatila ku je ku yakin, inna hauna qa'iduna, mu muna zaune a nan ba inda za mu je. qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa bainal qawmil fasiqin. قال ربي إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya ce a fusace ransa ya ɓaci saboda jin wannan mummunan lafazi daga bakin sahabbansa. to a wannan lokaci sai annabi Musa ya ga babu abin da ya rage illa ya muguwar addu'a kawai, sai ya ce rabbi ya ubangiji ina roƙonka inni ka sani ko kuma ka sani cewa ni la amliku ban iya mallakar zuciyar kowa ba daga cikin sojojin nan ko sahabban nan nawa, balle in tilasta su akan su bi ka ko su bi ni mu je mi wannan yaki, illa nafsi, zuciyata kawai zan iya mallaka, kuma zuciyata da ruhina da jikina baki ɗaya na baka ya Allah. wa illa idan kuma banda ni kaina da zuciyata, to akhi Harun shine dan uwana annabi Harun, da ni da dan uwana kawai na mallaka. wala amliku gairahuma, ban mallaki wani abu ban da su, daga zuciyata sai zuciyar dan uwana Harun, su kadai na mallaka, kuma Allah ga suna kawo maka. ba ajburhum, ballantana in tilasta su ala da'ati absa biyayya gare ka. fafruk, saboda ka ya Allah ina roƙonka ka raba mu, ko kuma fafsul ka yanke alaka bainana tsakaninmu wa bainar qawmil fasikina, da tsakanin waɗannan jama'ar yahudawa fasikai. da'a alaihim, annabi Musa ya fusata har yawa yahudawa ko kuma waɗannan wato kabilu na wato banu Isra'ila su 10 dinnan da sojojinsu, ya musu muguwar addu'a alaihi salatu wassalam da an yufarriqa Allahu bainahu wa bainal ladzina imtana'u an imtisali amrillah, wato ya musu addu'a Allah ya raba shi tsakaninsa da tsakanin waɗanda suka ƙi su sadar da umarnin Allah tabaraka ta'ala. qala Allah قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. da Allah tabaraka wa ta'ala ya ji lafazin annabi Musa, ya ga kuma irin fusatar da annabi Musa yi, ya roki Allah tabaraka wa ta'ala cewa ya raba shi da shi da dan uwansa Harun alaihi salam da kuma wato yaransa Yusha'u da kuma ɗansa ko sirkinsa Kalibu. to sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce fa innaha muharramatun alaihim. Musa ka kwantar da hankali, wannan gari abin haramtawa ne ga su waɗannan banu Isra'ila,
waɗanda suka faɗi wannan mummunan magana abin haramtawa ce gare su. Wannan ƙasa mai tsarki a bar haramtawa ce a gare su, an yar huduha ba zan taɓa ba su daman su shige ta ba. 40 sanata, har sai an kwashi shekaru 40 ya tiho da fil ardi, suna ɗimuwa a cikin ƙasa. Wato shekaru 40 za su suna yawo tsakanin inda suke zuwa ardul muqaddasa ne. Babu tun da suka ce inna hauna qa'iduna, to ni kuma Musa ka sani zan tsare su. Wannan addu'a da kai na amsa, zan tsare su a wurin shekaru 40 ba inda za su. In suka yi tafiya ko mun daɗe wanda suka yi suna tafiya ko mun kwanakin da suka yi, in suka kwanta suka yi bacci, to da sun farka za su gansu daga inda suka taso suka fara, za su fara. Shine Allah tabaraka ta'ala ke gaya masa cewa fa innaha muharramatun alaihim an yadkhuluha 40 sanatan yatihuna fil ard, 40 sanatan fil ardi yatihuna. Shekaru 40 suka yi suna cikin dimuwa a mil 27. Kamar misali a ce daga nan zuwa Maraban Jos, daga nan zuwa Maraban Jos, amma sai da suka shekara 40 suna tafiya. In suka kwanta suka yi bacci da sun tashi sai su gansu daga inda suka tashi, saboda cewa da suka inna hauna qa'iduna. Allah ya ce to shikenan ni za ku yi lalata, to bari ku ta zama a wurin kuwa, tunda kun ce ba za ku matsa daga wurin ba, ku ta zama a wurin. Fala ta'asa, ya kai Musa kada ranka ya baci, la ta'azan kada kai bakin ciki alal qawmil fasiqina, a bisa waɗannan wulakantattun jama'a fasikai. Da'a alaihim Musa, annabi Musa alaihi salam ya yi musu addu'a, ya yi musu addu'a, fada kaduttiha, sai suka shiga cikin dimuwa, fata hayyaru, suka fita hayyaci, suka rikice muddata 40 sanatan, tsawon shekaru 40 fi tis'ata farasiha, a cikin tafiyar da bata fi farsakhi tara ba, wato mil 27. Amma suka shekaru 40 tsakanin wannan wuri. Kanu yasiruna, sun kasance wato suna tafiya a yasiruna laila, suna tafiya da daddare tsakanin Palestine da wato Aila. Daga Palestine zuwa Aila suna yin tafiyar dare, jadina suna tsananin kokari. Fa iza asbahu, amma da sun waye gari, iza hum fil mawdi'il ladzi ibtada'u minhu, sai su gansu daga inda suka tashi jiya. In suka yi tafiya mai nisa bayan sun gama kokari da wahalhalu, sai su gansu daga inda wato suka fara. Abin da ya faru bayan annabi Musa alaihi salam yayi addu'a, ana cikin tafiya kawai sai aka ga wata inuwa ta zo ta lullube su. Inuwar ta yi baki kirin, da gani masifa ce za ta sauka kawai. Sai Allah ya annabi Musa alaihi salam ya ce masa, ya Musa ila mata ya asi haza sha, ya kai Musa wai har sai yaushe ne mutanen garin nan naka Yahuda wannan za su bar saba mini ne da ƙurikan na jami'a. To yau dai magana ta kare, tunda har za su iya faɗin bakar magana, suna gaya maka fasaban tawarabbuka faqatila inna hauna qa'iduna, to yau ni kuma zan harkar da su ga baki ɗayan su. Sai annabi Musa ya ce, ya ubangiji ina roƙonka ka yafe musu, ina nema musu ceto. Sai Allah ya ce, kar gafartu lahum bi shafa'atika ya Musa, hakika na gafarta musu, na karbi cetonka da kai nema musu ya kai Musa. Amma kuma Musa kar ka manta ba, a cikin addu'ar da kai ka ce fafru bainana wa bainal qawmil fasiqin, Allah ka raba tsakaninmu da tsakanin jama'ar fasikai. Ni kuma na riga na amsa Musa, saboda haka ka sani cewa wannan addu'a na riga na amsa. Fa bi halabtu la urimanna alaihim dukulal ardal muqaddasa, wallahi na rantsi da zati na zan haramta musu shiga wannan gari mai tsarki wato Sham. Fa innaha muharramatun alaihim. To kaga anan zaka gane bambancin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa da aka fusata shi sai ya ce fafruq bainana wa bainal qawmil fasiqina, amma sallallahu alaihi wasallama da aka fusata shi sai ya ce Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamuna. A wata riwaya Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka gafarta jama'ata waɗanda suka zalunce ni ba su sanni bane. Allah ka shiryar da jama'ata waɗanda suka yi min wannan wauta ba su sanni bane. Ya rabbi ya rabbu ya rabbahu ya samadu wa kun mujisan lana ya wahidul ahad ya barru ya witru ya ainul muradi ajal ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu akis ubaydan wa farij karbahu abadan ya man la shabi'a lahu waqtan wala niddu anta al-qiyas li kulli khaifin wajal ya rabbu ya haqqu ya man la lahu diddu farij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasad bil mustafa al-mustafa al-muhtar sayyidina muhammadun dahirul ansari ya ahmad
صل وسلم على خير الورى جدد محمد آله أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.